Masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkiyar sabuwar waƙar da wannan fasihin mawaƙin naku wanda ake wa laƙabi da Nura inuwa sarkin mawaƙa idan dage ya yi wa shugaban ƙasar Nijar janar abdulraman ya yi masa waƙar ne don taya shi murnar ayyukan da yake yi wa 'yan ƙasarsa da kuma irin bajintar da yake kawowa a ƙasarsa da kuma irin ci gaba da yake kawo a ƙasarsa. Amma masu sauraro kafin mu kai ga samu cikakkiyar waƙar nan ya kamata da idan wannan shine farkon kawo mana ziyara tashar mu ta farko mai albarka daga danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne kaɗai za ka samu damar kallon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Ka danna mana alamar liking akan bidiyon namu ko kuma alamar share domin ta haka ne kaɗai za mu san cewa kana gamsuwa da shirye-shiryen namu. Masu sauraro muna magana dai akan wannan fasihiyar waƙar da Nura inuwa ya yi wa shugaban ƙasar ta Nijar janar abdulraman ya mai waƙar ne don ya taya shi murnar nuna bajintar da yake yi wa ƙasar tasa. Nura inuwa ya yi masa waƙa mai taken kafisu gaskiya cani kai ne jagaba kai ne jagora abdulraman cani. Waƙar mai taken kafisu gaskiya cani wadda Nura inuwa ya yi wa janar abdulraman idan kuka biyo mu a hankali a sannu a hankali mai sauraro a ƙarshen bidiyon namu za mu sanya muku waƙar ba tare da ɓata lokaci ba. Waƙar da Nura inuwa ya yi wa abdulraman mai taken kafisu gaskiya janar abdulraman kafisu gaskiya cani. Nura inuwa ya yi masa waƙar ne don ya taya shi murna da kuma sama gudunmawa da ƙara masa ƙarin gwiwa da kuma ƙarin gudunmawar da ya bayarwa ƙasar tasa. Nura inuwa kenan babban fasihin mawaƙin da ya waƙi janar abdulraman shugaban ƙasar ta Nijar. Nura inuwa ya masa waƙar ne saboda yana matuƙar san shi kuma sannan yana gudantuwa da shi. Masu sauraro sai an jima mun gode.